Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokai barka ku da haka bar kudin lokaci. Ai muna dauke da sabon film mai suna da Takatame. Wannan sabon film ne wanda Yusuf Zamani ya fassara. Yana da kyau sosai ga wanda bai kalle shi ma kamata ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe sai ya saurari bayani ta yadda zai samu wannan sabon film insha Allah cikin sauki ba tare da ya sha wahala ba. Kamar yadda muka saba group namu ne na VIP wanda zaka iya samu fina-finai a kowane lokaci idan ka shiga cikin wannan tsarin namu na VIP. A cikin group mu ne kadai zaka iya samu duka wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar muke saka shi a cikin group namu na VIP wanda zaka iya kallon film, zaka iya saukewa, zaka iya tura mu duk wanda kake so, kuma muna har yan download da duk muna sai da fina-finai. Idan kana buƙatar shiga cikin group namu ko wace ƙasa kake insha Allah idan ka tabo mu zamu ga ma yadda zaka biya kuɗin ka mu saka cikin group na VIP. Kamar da zamu nuna muku shi group mu wanda kadan daga bidiyon nan mun sa cikin group tunda muna da fina-finai sama da 5,000 wanda a cikin group namu wanda zaka iya shiga sai ka rijista a cikin group namu wanda zaka iya samun fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin kenan sai ka daure ka ɗauki lambar mu kai mana magana ta WhatsApp ko kuma ka shiga linki wanda muka saka azawa wanda zaka iya shiga kai mu adamin magana a cikin group namu na WhatsApp kenan insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaure shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Har kullun kamar da muke ɗora muku fina-finai muna tallata muku group namu na VIP, to a hayyau ma shine muke tallata muku masu buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan sai ku kokari ku ɗauki lambar muku yi mana magana sai mu saka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ku iya biyan kuɗi duk wata insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga kenan sai ya ɗauki lamba ta mu sai mu saka shi a cikin wannan group namu na VIP wanda za ka iya biyan kuɗin ka a kowane lokaci insha Allah. Za ka iya samun film guda uku kowace rana. Idan kana buƙatar shiga ga duk wanda yake bukata kenan sai ya ɗauki lambar mu sai mu magana ta WhatsApp sai mu saka shi a cikin wannan tsarin na VIP wanda zai iya biyan kuɗi duk wata insha Allah. Kar ku manta ku subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mu ɗora shirye-shiryen mu za ku ga su akai insha Allah. Wannan shine group mu kenan na VIP wanda muke tallata muku wanda za ku iya samun dukkan wani sabon film da zarar ya fito muna saka su a cikin wannan tsarin na VIP kenan duk wata wanda za ku iya sauke film, za ku iya kalla, za ku iya tuba mu duk wanda kuke so a cikin group namu na VIP kenan wanda za ka iya shiga a ciki sai ka biya kuɗin ka saka cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Wannan kaɗan daga fina-finan da a cikin group mu kenan wanda yake bukata sai mu